Mai da ruwa kwari bai zama barnar ruwan ba, haka yake ɗan buran bai zama taka hai ba. Kuna gani raɗau ya zama gagarau, amma yi naɗi raɗau ga dakata ta yi ɗau. Kuna nan a shefa'au, ku haƙuri kawai ku kau, in kun ƙi yanzu kwaji cau. Dakata Aminu Ala ya zama gagarau a cikin dukan waƙa, mutu bai da tsara. Ɗanburan na gobir dakata Aminu Ala. Ɗanburan na gobir hakanan na ilahu ya so, mu gaida ɗana amana dakata Aminu Ala. Ka zama ɗanburan na gobir hakanan ilahu ya so, mu gaida ɗana amana dakta Aminu Ala. Aminu Ala. Magaida dan amana dakta Aminu Ala. Ya mai biyan bukatun bayi Ubangijina, sarkin da bai da ɗa ko mata mamallakina. Kai ne ka so na zan mai waka a lambarina, yadda kai daidai ne Ubangijina. Alhamdu rabbu karan hikima irin ta'ala. Ka zama ɗanburan na gobir hakanan ilahu ya so, mu gaida ɗan amana dakta Aminu Ala. Rabbu karkasa na zama balidi a lamburana, ka zamo ji da gani don tilo da baya barna. Wajen ginar halitta sanadin busa raina, karkasa da shagalata da barin ambatan nabina. Allah ka kara tsiran ka ga abban batula. Ka zama ɗanburan na gobir hakanan ilahu ya so, mu gaida ɗan amana dakta Aminu Ala. Jama'a salamu alaikum na ayo gare ku kwata, ni yau ku kayi abin da na fahimta. Gurin ɗan amana da mutum Allah Aminu dakta, madubi ga daga mai waka ana hiyata. Har yanzu babu wani tamakarsa Aminu Ala. Ka zama ɗanburan na gobir hakanan ilahu ya so, mu gaida ɗan amana dakta Aminu Ala. Ayyukansa yau wasu a ƙasa suka boya, ku duba jami'u da yawa ba batun hikaya. Da ayyukansa ne farfesa ke wasa kwanya, mutum hadiza daga tan waka ka ba su goya. Sarkin yi mobe ga ka a ɗanburan na Ala. Ka zama ɗanburan na gobir hakanan ilahu ya so, mu gaida ɗan amana dakta Aminu Ala. Tutun gaba abin nema ilimi mafari, muryar ka ta yi tasiri ba batu na kuri. Duk wanda kai mawaka sunansa ya butsari, na cikar isa da kasaita yanzu zai yi tsiri. Ka ji ko ina ana ta yabo hamdala ga Allah. Ka zama ɗanburan na gobir hakanan ilahu ya so, mu gaida ɗan amana dakta Aminu Ala. Cikin wakalan bari da Allah ya hukunta, ku sallama kawai in kuma kun ki ku jigata. Dan ya wuce ku yi muku nisa ya ba kurata, saso ga Ibrahim gwamki jinin sarauta. Ya zama gagarau yau a cikin ku babu gila. Ka zama ɗanburan na gobir hakanan ilahu ya so, mu gaida
dakata uba gazara bangon gaba su uba gun su hana na bai gadara idan kana guri ta kare dan babu saura warzinin ka ne kawai zai ruda su ba gadara Allah shi kara tofa asirin ka daga ta'ala ka zama tamburan na gobir hakanan ilahu ya so mu gaida dan amana Dr. Aminu Ala mawaƙin da ya yi fice waƙar sawa azice mutum batulu ya ga wurta na ce ku kauce ga ɗan buran na gobar nasarar sa'addu'a ce muje kawai ya kar da kawai kakawar su kwance a gaban su yau ake ta naɗa aka a daga ta'ala ka zama tamburan na gobir hakanan ilahu ya so mu gaida dan amana Dr. Aminu Ala sannan tamburan na gobir murna muke ta yaka ka cika katin batsa a fage na waka miji ga asama'u ga yari manan gabanka ka karasa da jerin mabiya masu sanka ka tabbatar da zumuncin da muka kulla ka zama tamburan na gobir hakanan ilahu ya so mu gaida dan amana Dr. Aminu Ala taka lafiya cikakken sarki jirin sarakai Dr. Aminu Ala Allah shi kara girma taka lafiya cikakken sarki jinin sarakai Dr. Aminu Ala Allah ya kara girma masani mamallakin jiya Allah na kara sawa sarkin da ke raba mana baiwa kabo da tawa yau baitukan cikakken sarki da ke biyawa Dr. Aminu Ala wato jinin sarakai taka lafiya cikakken sarki jinin sarakai Dr. Aminu Ala Allah ya kara girma ga gaisuwa ga masu gida gun Aminu nawa sarki na dutse babban bango muna yabawa ga jinjina ga sarkin gobir na gobirawa sarkin Kano ga Ahmadu ɗanka yana yabawa sarki na bici ka zama fitila mai haskakawa zana gaida ɗan amana da dutse kafin sayawa Tukur Yusuf Buratai sunan kaban wucewa Umar shinkafa Allah rika ma ya ƙara baiwa Tukur Abba Zaga barista na ƙarasawa Mito tagar Aminu bi mai tama da kai taka lafiya cikakken sarki jinin sarakai Dr. Aminu Ala Allah ya kara girma Baban Fatimatu Zahra Dr. Aminu Ala Baban Aisha Tunana tamburan na gobe Baban Bilkisu Ummiya Dr. Aminu Ala Baban Fauzul Azim Ahmad tamburan na gobe Baba ga Husna Dr. Aminu Ala Baban Imamu Zahabi zama tamburan na gobe Baba ga Husna Dr. Aminu Ala Baba ga Hassana zama tamburan na gobe Baba gurin Humaira Dr. Aminu Ala Baba gurin Amina tamburan na gobe Baba gurin Bakir Dr. Aminu Ala Baba gurin Nafisa tamburan na gobe Baba gurin Hafsat Dr. Aminu Ala Baba gurin Khadija tamburan na gobe Baba agun Hadanna Dr. Aminu Ala Baba gurin Nadiya Dr. Aminu Ala taka lafiya cikakken sarki jinin sarakai Dr. Aminu
Usman Adamu nan zan zagaita mulakabu yari manci ka kare da komanta ya taya mu murnar samun uwa ga kyauta da ɗan muran na gobe da aka yi wa daga ta'ala 08037999088